Masha Allah, ku za ku kalli wannan bidiyo har ƙarshe na san za ku yi farin ciki domin kuwa a cikin wannan bidiyon za ku ji yacca aka kama 'yan ta'adda guda 7 a filin tashi da saukar jiragen sama a yayin da suke shirin dawowa daga Saudiya. Waɗannan 'yan ta'adda dai su 7 ne kai har ma sun samu damar fita daga Najeriya inda suka tafi Saudiya yin aikin hajji, wanda a can ne suka rinka ɗaukar bidiyo da hotuna suna nuna wa duniya inda jami'an tsaro kuma suka gansu suka gane su bayan da za su dawo ranar da za su dawo sai jami'an tsaro suka je airport suka tsaya suna sauka daga jirgi su kuma jami'an tsaron Najeriya suka kama su. Bara mu saka muku cikakken bidiyon ku kalla sannan ku saurari yadda aka bi har ma aka kama su. Sannan muna roƙo idan wannan shine karanku na farko da ku danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ku yi liking ku yi comment. Allah ka zaunar da ƙasar mu Najeriya lafiya, amin. Ku saurari wannan bidiyon. Mai ritaya muna godiya da lokaci da ka ware domin mu tattauna. Me za ka ce dangane da wannan batu da ake tafka muhawara a kai na kame wasu kwamandojin 'yan ta'adda a filin jiragen sama bayan da suka komo Najeriya daga Saudiya? A nura gaskiya akwai sakaci kwarai kuma da ganganci. Saboda abinda annan na san dai ga ka'ida yan za ka je Makka ya danganta shin ta ina za ka bi ta ofishin ma'aikatar alhazai ko kuma ta local government. So kaga kowane sun ka duba za ka ce akwai ƙa'idodin da aka bi, ba wai kawai don ka zo za ka je Makka ba sai abinda babban abubuwa sai ka dai cika fom ka kuma kana da hotuna sannan ka zo da kanka a yi ma tambayoyi kahin har a baka a tabbatar cewa kana iya abin nan. To amma a ce wai har sun zo su wuce har su tafi aikin hajji su je su dawo, kuma ita gaskiya ce dole ka faɗi ta, saboda abinda annan akwai yansu wayanda suka tsaya musu ba dai haka kawai da suka zo su kai wannan abun ba. Sannan kuma a zo a ce su ma'aikatan abin nan suna tare da ainihin nan airport inda aka tashi sauka da tashin jirage a ce wai har sun zo sun tafi, wai ba a san cewa su 'yan ta'adda ba ne. Waɗannan matakai kamata a ɗauka wajen ganin irin haka bata sake faruwa ba, me ake tsammani daga hukumomi su gyara irin wannan kuskure? To in an ka tsaya hakikanin gaskiya ka tsaya kan ka'idojin da aka bi na zuwan mutane hajji a tantance su a bi ka'idodin duk abin ga don ni na san cewa ba ka tafi a aikin hajji kawai siddan ba tare da abin nan ba. Sannan kuma su ma'aikatan tsaro shin sun yi aikin su koko da su an kada, amma dai gaskiya akwai ganganci a nan. Tun da baya za a yi mutum tun da ba ta iska zai tafi ba haka kawai, dole ne sai ya zo ya bi ta airport. To abinda ko kasancewa sai an zo an bi airport an shiga an tafi, kaga wani abu ne wanda kamata kuma akwai jami'an tsaron nan. Yanzu an tambaya za ka yi to an kai yanzu an ha gano cewa su 'yan ta'adda ne, ta ina an ka gano bincike aka gudanar. To da kaga abun mamaki ne, sai abinda ya kamata gaskiya yanzu a bi ka'idodin nan, kuma jami'an tsaro ko yaushe duk irin waɗannan abubuwa ya kamata a ce sun zo duk wani abu an san irin jinsin mutanen da an gazan suna irin waɗannan abubuwa. Duk wanda ya tabbatar cewa an tsaya an yi bincike ne an tabbatar da cewa mutumin nan ba ɗan ta'adda ba ne, amma kawai a zo a ga salon alon ka ka wuce, wallahi akwai ganganci kuma akwai haɗin kai da waɗansu da su waɗanda sun kawo su da kuma wasu jami'an tsaro. To akwai buƙatar haɗin kai tsakanin jami'an tsaro na dukkanin matakai domin a samu nasara kenan cikin sauƙi. Hakikanin gaskiya haka ya kamata a samu haɗin kan jami'an tsaro ga cewa kuma har dai irin wannan don kaga wannan Allah ya kawo sauƙi an samu dama don kamar tsintuwa da cikin suɗi ne. Don abin da aka yi can da ana ganin sun je sun dawo an to kuma yanzu Allah ya sa an gano su. Kaga wani abu ne kuma daban, saboda haka ya kamata jami'an tsaro su haɗa kanunsu da su ma'aikatan aikin hajjin su ma su haɗa kanunsu tare a zuwa yi wannan aikin, mutu tare a tsirin tare.